Ashe wannan abun ne ya faru da Momee Gombe ita da Hamisu Breaker? Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri. In ka kasance sabon zuwa ne a wannan YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV, kada ka manta ka danna comment sannan ka danna alamar kararrawa domin sanar da kai sabbin labarukan mu zaran mun daura. Kamar yadda kuka fi sani da cewa wannan jarumar mai suna Momee Gombe, idan ba ku sani ba, ta yi fice wajen hawa waƙoƙi na Kannywood, musamman waƙar wannan jarumi da aka masa award shekarun baya mai suna Hamisu Breaker. Idan ba ku manta ba, kwanaki ana raɗe-raɗe da cece-kuce akan cewa wannan jarumar nan Momee Gombe wai ta taɓa yin aure. A yanda maganan gaskiya take, Momee Gombe tabbas ta taɓa yin aure, amma kuma sun rabu da wannan mijin nata, wanda ta kasance bayan ta fita daga gidan mijinta ne ta koma aiki a cikin Kannywood, wanda take yin hawa fina-finan waƙoƙi da wannan jarumin nan mai suna Hamisu Breaker. Duba da raɗe-raɗen da mutane suke yi da cece-kuce akan cewa wai ta za ta bar gidan mijinta ta fita domin ta yi ta fara harkar fina-finai a cikin Kannywood. Har da wasu suna mata sharri akan cewa Hamisu Breaker ne ya sa ta dalilin da ya sa har wai ta bar gidan mijinta domin ta dawo su fara ayyuka a cikin shirye-shiryen Kannywood. Wannan rawarwa da ake yi na cikin waƙoƙi da kuma dai wasu waƙoƙin sauran jama'a ba wai sai na shi kaɗai ba. Wannan al'amari na shi ya yaudare ta har ta bar gidan mijinta ko kuma shi ya ziga ta har ta bar gidan mijinta, wani al'amari ba gaskiya bane a yadda muka ji daga majiya mai karfi. A yau kuma sai muka tashi da wani labari mai karfi game da Momee Gombe. A duk inda mace ya kamata ta zamto mai mutunci da kuma kamun kai, duk da tana wasu harkoki wanda wasu suna ganinta kamar tana zaman banza ko kuma tana zaman zubar da mutunci, ma'ana harkan fim. Domin yawanci da dama mutane suna zagin wa'annan mutane masu harkar fim, bare ma mata, domin ta nan suke zargin su akan cewa ta nan rayuwarsu take lalacewa. To a yau kuma Momee Gombe ta ce ta yi alkawari duk wanda yake so ya aure ta, hakika ta ya fito ita ta shirya akan cewa za ta aure sa. To masu sauraron mu, idan har kuna tare da mu sannan kuma ka kasance masoyin Momee Gombe, to ka ajiye comment naka sannan kuma sai ka mana shiya domin mu sanar da ita akan ga abin da ake ciki. To Allah ya ba wa kowa dai rabansa. Idan kuma ya kasance ba ka santa, sai ka mata fatan alkhairi, ka ajiye comment naka, haka zalika ka yi shiya domin samun wa'annan fatattaki masu kyau a gare ta. Na wanda in ma ya kasance ta yi aure, to Allah ya ba su zaman lafiya. To mai sauraron mu, idan har ka kasance kana tare da mu, ka mana shiya WhatsApp, Facebook da ma dai Twitter da sauransu domin su fuskanci abin da ita Momee Gombe ta faɗa jama'a akan dai halin da yanzu take ciki. Idan ka kasance wannan shine farkon zuwanka a cikin wannan tashar namu mai suna MJ Hausa TV, to ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar karrawa domin sanar da kai sabbin labarukan mu zaran mun daura. Mun gode da wannan kasancewa da kai tare da mu.